Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokacin da fatan mu da lafiya. Kamar yadda kuka sani sunana Aliyu Sama'ila Balarabe. Yau a gurguje ba da ɓata lokaci ba zan gwada muku yadda za ku yi spot trading a cikin Bitget Exchange insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na gaya muku zan nuna muku bidiyon yadda za ku yi spot trading a cikin Bitget Exchange. Kamar yadda kuke gani idan kun shigo a cikin Bitget Exchange naku, wannan ita ce fuska ta Bitget Exchange naku, wato ainihin home kenan. Abinda za ku yi shine za ku zo wurin kan trade din nan ne, gashi nan inda kuke gani. Idan kun taɓa wannan kan trade din za ku ga ainihin yana akan spot trading ne, gashi nan. Sannan kuma za ku ga yanzu ga coins din da yake ciki nan mai suna Velvet. Abinda za ku yi shine za ku taɓa wannan kan coins ne. Misali idan kun taɓa, akwai coins din da suke bayar da alkhairi, ko kuma na ce ake samun alkhairi sosai irin sabbin coins din da ake launching. Idan kun duba nan za ku ga wannan irin su Bitcoin ne da su Solana da sauran irin old coin din da muke da su dai, wato ainihin tsofaffin coin din da muke da su. Abinda za ku yi nan za ku zo ne sai ku duba ana idan aka sa new coins sai ku taɓi kai. Idan kuka taɓa za ku gan su ga su nan, wa'innan dukansu ba wani jimawa aka yi da launching nasu ba, aka sa su a Bitget Exchange. Kamar yadda kuke gani ga ma wani nan wanda yake da IRYX, kun ga idan kun duba shi za ku ga sun samu new coin, new ne. Yadda za ku yi analysis na coins ku gane cewa baya da yawa a cikin hanya mai sauki, sai ku saye shi. Shine dama ainihin spot trading din, sai ku saye shi. Idan kuka saye, idan ya dan tashi kana aisan na $5, na $2, na $10, idan ya tashi kawai sai ku sayar. Idan kuka zo kan new din nan, za ku taba kan coins din ne direct. Idan kuka taba kan coins din direct, yanzu za ku ga abin da yake bugawa yana buga 0.028 yake bugawa shi wannan coin din. Abin da za ku yi shine nan inda kuka ga alamun wurin candlestick din nan, gashi nan za ku taba. Idan kuka taba shi za ku ga ainihin cewa ga price din coins din nan, ga inda ya fara daga nan zuwa nan ya fara. Wato ainihin shi wannan coins din a listing din shi jiya da daddare ne, sabon coins ne. Kuma ina kwance na ga a listing din nashi abinda ya fara 0.0300, abinda price din shi ya fara kimanin naira 45. Sai gashi da ya kai wani tashi, sai da ya tashi ya kai 0.035, sai da ya kai kimanin kusan naira 11. A wannan lokacin da aka yi listin nashi, da na gan shi, da na shiga na sayi na $10. Kafin zuwa safe idan na sayi na $10 zan samu kimanin ribar naira 163 da na buga lissafi. Ina gani cikin daren na so na shiga na sayi, kai kuma sai na fasa. Dama irin haka ne shi spot trading din, ba wahala. Kana ganin coins a listing nashi a cikin spot trading, sai ka yi kokari kai ka je ka sayi na $5, na $2. Yanzu idan kun duba kun gani ga coins din nan, sannan nan za ku iya duba yanayin yadda coins din yake about, wato abin da ya danganci coins din za ku iya dubawa. Yanzu kun ga nan idan kun duba gaba ɗaya wannan coins din total supply din shi 10 billion ne, shine total supply din shi, wato gabaki ɗaya yawan coins din kenan kwara biliyan 10 ne. Sannan circulation supply din shi shi kuma kwara biliyan 2 ne, wato abin da ke yawo a cikin kasuwa kwara biliyan 2 ne. Yawwa, nan kuma shine market caps na coins din, wato ainihin market cap gaba ɗaya abin da an market cap. Wato idan aka ce market cap kamar yawan kudaden da ke cikin wannan coins din gabaki ɗaya, abin da yawan kudaden da ke cikin wannan coins din gabaki ɗaya su ne 54.82
2 million, wato akwai miliyan 54.8 a cikin wannan coins ɗin. Nan kuma full dilute market cap, shi kuma wannan full dilute market caps shine yake nuna da max supply da total supply gabaki ɗaya kenan, wato da circulation supply da max supply din na wannan coins din gabaki ɗaya kuɗaɗen da ke ciki kenan sun kama kusan dala, wato ainihin miliyan 277. So shine kawai. So a daidai wurin nan total supply din nan ne za ku gane coins din nan baya da yawa, gashi 1 billion ne ko 2 billion ko 10 billion ne, sannan ga circulation supply din shi, don haka baya da yawa. Na yi analysis na gane baya da yawa, bari in sauri in je in saya ko na dala, wato ainihin 2 ko na dala 10. So idan muka fito a wannan coins din za mu sake shiga, let's see, za mu sake shiga month din nan. So idan, ko kuma let's see, za mu sake shiga wannan trust din nan. So idan muka shiga wannan trust din, shi ma za mu je kan nan ne wurin candlestick nan da kuke gani, za mu taba. Idan muka taba, so za mu taba wurin about. Idan muka taba wurin about, shi ma gashi wannan coins da kuke gani, kun ga total supply din wannan coins din kun ga gashi 1 billion ne, kwara biliyan 1 ne. Abin da ke circulation wanda ke yawo cikin kwara biliyan 1 shine kwara miliyan 179.6, gashi nan shi a abin da ke yawo. So kun gani, sannan market cap din shi miliyan 32 shine market cap din shi. So kun gani, so kun ga irin wannan coins din da kuke gani, kun ga za ku ga gaba ɗaya baya da yawa, kuma circulation supply din shi baya da yawa. Ina fatar kun fahimta. So daga nan kawai abinda mutum zai yi, idan already dama kana akan trade din ne kuma ka shiga kai analysis coin din ya hayo a nan, so kawai sai ka danna buy. Ko kwara nawa kake so, misali USDT ya danganta, ko USDT nawa kake da, misali na dala 10 ne, kana sa na dala 10, so kawai sai ka danna buy. So za ku ga buy din ya zama successful. Idan ka dawo wurin asset ɗinka, za ka ga ainihin ga coins din naka ya riga ya hayo kai. So kuma duk lokacin da mutum yake sai suwa, shi ma still zai kuma wurin trade din nan ne. Idan ka kuma wurin trade din nan, idan coins din shine sama, za ka danna sell ne kawai. Idan ba shi bane sama, za ka danna ne duk coins din da ka saya sai ka taba shi. Idan ka taba shi, shi ma sai ka danna sell. To wannan ita ce hanya mai sauki wadda za ku yi spot trading. Spot trading ba abu bane wanda wai sai kana da wani dogon ilimi ko kuma sai kana da wani dogon kuɗaɗe. Capital ɗin dala 2, dala 10, dala 20 ya ishe ka. Akwai coins ɗin da an yi listing na coins immediately ka je ka saye shi, wani bayan awa 2, awa 4 zaka ga zai baka alkhairi, zaka samu alkhairin da baka taɓa yin tunani ba a cikin shi sosai. Saboda akwai coins ɗin da ake listing sabbi, wani coins ɗin sai ya taɓa dala 100 da wani abu kuma sai ya dawo. So shine, to don haka kowane lokaci ya zama cewa idan kuna da 'yan dalolinku, so ku kasance active. Kawai wannan shine spot trading ɗin, dama ka sai kai holding, yana ɗan tashi kawai sai ka sayar, sai ka samu wata riba. Dala 10 ce kasa, ka samu wata riba dala 20, dala 30, dala 40, alhamdulillah. Idan aka sake listing shi ma wani coins, ka duba ka ga features ɗin shi, ka shiga kamar yadda ni muku bayani, kuka duba kuka ga ainihin cewa shi wannan coins ɗin shi ma yana da features masu kyau da sauransu, shi ma mutum kawai siya zai yi insha Allah. So Allah ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya sa mu amfana. So sai a yi ƙoƙari a kalli wannan bidiyon. Idan baka gane ba ka ƙara kallo, idan baka gane ba ka ƙara kallo. So insha Allah za ku fahimta. Kar a manta a danna mana liking da subscribing a wannan YouTube channel namu. Na gode.